Barau mutum ne amma yana da raunin mu'amala. Shine ɗauki wayar kowa. Ya ce neman barana ni da shi. Na ce babban kuskurenka guda biyu ne. Barau zai je wani hira ai. Ai masa wani suna ji an fi ni san Barau ne? Ganduje ma haka nake gaya mar. Kuskurenka guda biyu ne. A falon Ganduje na gaya mar. Ba ni kaɗai ba akwai mutane ba na son lissafa mutanen. Na ce kuskurenka guda biyu ne. Ya ce Garba wanne? Na ce na farko waya kaɗai ta isa ta sai da takararka. Ba ka sauraron mutane a waya ka kullum a dinda take. A kashe. Ko za ta shiga yana kallon ka ba zai biyo ka ba ba zai buɗe maka same shi ba. Ka ji ɗaya? Na ce kuskurenka na biyu kana ta karɓar sababbi ba ka raya tsofaffi ba. Sannan in mutum ya zo gurinka wurin aka kashi da dariya da komai zaka karbe shi ka tafa ma miliyoyi amma ba zai kuma samun ka ba har ya gaje ya koma masu jahula ko masu jahula ko ma yan uwanka yan ABC kai ne mala Idris Allah baka gida da abinci mutum yazo ya ce yunwa ce ta kawo shi kai ka ce ga abinci na wata uku kai ka daina sauraron sa in ya cinye na wata uku nan ka koma gidan jiya inda yake kallon na baya ya guje su kai ma yanzu ka zama na bayan ka guje shi ba zai sake tafiya ba mutum nawa Barau karba suka koma da zuciya ɗaya suka to mutum nawa ne a ABC suka hakura da Barau saboda yaki wannan ba su gwara kai ta Musa Ilyasu yana da wata siyasa lokacin da muna gwamnatin malam idan Musa Ilyasu zai ban 100 sai raba ta 10 kawai da ya gani sai ban 10,000 Garba kai hakuri sai ji dadi yanzu sai kaji in yace fa ne wani misali nake baka haka yake wa gidado haka yake mana duk gurbin mu ɗarin nan ta wace tana na agunsa da na dago in ya ganka kullun zai baka 10,000 in ka cinye ta kwana 10 sai zaka yi mata nabi daman 100 ta na dan ma ba za ka ganshi baka samu ba ko ba za ka nemi shi ya buya ba baya gudu kana ina ne zo mu cito haka Audu Gwarzai duk waɗannan suna da ƙwarewa abinda Allah ne kawai ba su ba dama amma dukkan su suna da girmama dan adam anan suke cin mutum da yaki